gida. Kalau kwana da shiru. Wallahi na cika barin dokoki na yi ta kiran nan ballaki na da shiga ba. La sarki ka fara sani tunanin ko ka canza ni. Su aba wane ni aba ki tawo kaman ki za ya bar. Ne da irin ku ai muna nan tare da ku insha Allah. Kawai ka dai faɗa. Ban fata miki da rai ba ko? A gaskiya da ma raina ya ɓaci amma yanzu tun da na ganka sai na ji ɓacin ran duk. Gaskiya ni ma kwanci hankali ya Ya kama. kama. Sani baba. Yawa. Baba na ne. Ni lafiya a aiki. Wannan ba da ina. To ki biyo ni gida. Ki biyo ni gida. Mazauni. Na baba. Ka zo nan. Duna. Wala biya kuwa. Duna ne. Bayani ne. To baba. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa wannan gida wannan nace gida. Lalle gida wannan. Wannan yarinyar ina fita bana zama a gida. Na ba ta amana yarinyar nan. Ka daina bari ta tana tsayawa da samari daban-daban. Wato in na fita sai ku rika kasuwanci ba ku yi kenan ko? A baba ba. Na ci yarinyar nan akwai abokina da ya rasu. Na mai alƙawarin zan haɗa ƴata da ƴar da ɗan shi. Aure. Na riga na miki alƙawari sannan kuma sai ka dawo da mutane daban-daban. Wannan ajin ne. Na gaya miki ko za ki mutu ba za ki taɓa auren wani ba sai wanda ni na zaɓa. Na haɗa ki auren ɗan abokina. Na riga na ba alƙawari tun kamin ya mutu. Oh, ni za a bai da tsohon banza ke. Ni za a bai da tsohon banza. To ba zan yi ba. Ba zan Salamu alaikum. Amu alaikum. Sannu baba. Ya aiki. Ya nan kalam. Sannu. Wannan ba baki da Baba da na zo na sama ne. Abu har ya kai har cikin gidana har cikin gidana ke. Zaki mani da tsohon banza kenan. Kin mani da tsohon banza kenan. Ka ce ka zo ne a sama to muna taro ne. Ka je kawai ka je. To baba ga. Ka bashi yaro ka bashi ne. Sai an jima. Sai an jima. To ni yanzu da wai ne suke zo ne. Irin wai da suke zo shine ba ka faɗa oke. Alsani ne kina ajiyewa kai a hannun ki ne ko? To ai irin wannan ne zai ka zo ya same ni a gida. To wannan ma ina da shi da. Na ga shi zan baba. To ina ko magana da kace za ka hada a sama'u da yaron abokinka da ya rasu. Shi dan abokin nawa Alƙawari ne ba. ya ci maka ni zan haife kana ga mu alƙawari mata sun gane a duniya ne shi abokin nawa kuma in Allah ya kai mu a lahira zan saka mai